da annabi Shu'aib ya tura ta je kira annabi Musa lokacin yana ba farkon zuwa ne Madiyana da ta zo ta ce ma uban da annabi Musa ya kwashi labari ne ya bashi wallahi laifi yayyo kuma sarkin garin yayi mai hukuncin kisa shine ya gudane ce to mulkin fir'auna kwantar da hankalinka nan mulkin fir'auna bai kawo nan ba shegantaka ta iyakar ta Masar yanzu abinda nake so kaga ni dai na tsufa ƴaƴana mata ne ka gane su nan ga bisa shi Allah ya bamu kullun cikin rikici ake wurin da ka zo in dauke ka jinga ka rinka kulan min da bisa shinga shine tace ya abatista ajruhu ya babana ka dauke shi jinga inna khayra man ista'jar domin mafi alkhairin wanda ya kamata a dauka jinga alqawiyyu al'aminu shine mai karfi kuma amintacce kaga waɗannan suna daga cikin qualities ɗin da ake so ga shugaba ya zama mai ƙarfi amma to kun zaɓi tsoho ga ya can ya langabe muku ya koma kamar langabu mata ta yi tafi shi a takka don haka ku sake zaɓin tsoho to ga wani nan ya hito dudduki ya ka ta yada sanda kuma sai ya kayo a zaɓai wato a koma 'yan gidan jiya kenan a koma a gidan je ai sau guda gyaɗan makaho ke kuna ko ai mun ga illa zaɓen tsoho kun ga illa zaɓen tsoho ko ba ku gani ba don haka yanzu mai ƙarfi wanda adda jini a jika ya kamata a zaɓa amma mutum na taya da sanda to ba zaɓe ka koma can kawai kwance kaga ashe kenan Qur'ani yana nuna mun dangane da wannan magana ta wannan diya ta Annabi Shu'aib wanda ya kamata a dauka aiki shine alqawiyul amin mai karfi kuma amintacce ina aminci yake ga wanda bai san Allah ba babu